ruwan dare a arewa. Da kun san garkuwa da mutane, da kun san garkuwa da mutane a arewa, yanzu ya zama ruwan dare. A shiga kowane gida, ba mai kuɗi ba talaka, a sata a ba a ce a nemi kuɗin fansa. Dan me yasa aka yin arewa? Wani shugaban kasar ba namu bane, shugaban 'yan sandan ba dan arewa bane. Ya ake wannan abun yake faruwa a arewa? An je faskari, kowa ya san me ya faru a faskari. An je an kashe mazaje, an yi fade da mataye, an kwashe yayaye, an kwashe dukiyoyi. Arewa na kukan jini. Gwamnoni kuna ina ne? Gidajen rediyo da bazar ku muke rawa, gidajen TV da bazar ku muke rawa. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kawo mana dauki arewa, Allah ka kawo mana dauki arewa, Allah ka kawo mana dauki arewa. Na annabi ya ce amin. Ba daga wata kungiya nake ba, a matsayina na dan arewa wanda ina da rawa, a matsayina na jarumin fina-finan Hausa kuma mawaki, ina ganin ina da rawar da ya kamata in taka akan shaida wa duniya irin halin da arewa ke ciki. Arewa na kuka, ana sace ƴaƴayenmu, ana kashe mataye, ana kwashe dukiya. 'Yan sanda ba su ban mu ba, barayi ba su ban mu ba. Dan sanda a cikin kaki yawa mutum dukan ya kwace kuɗin shi, ya kai shi kuma ya kulle. A Najeriya ake yin haka, don me yasa duk duniya ba gunda ake yin irin wannan abu? Ni na yadda da SWAT, ni na yadda da sabuwar runduna da aka kafa. Babu yadda za a yi zama a cikin al'umma babu tsaro, amma abin da ya kamata a sa ido. Bayan da za a yi sunan kaɗan ladi a ce an canja ka koma kuma Sunday, duka abu ɗaya ne kenan. Abin da ya kamata a yi ba ma rusa sassin ya kamata a yi ba, kamata a saka musu ido, a sako ƙungiyoyi na musamman, ƙungiyoyin farar hula a cikinsu su dinga saka ido akan irin ayyukan da suke yi, a dinga ɗaukar rahoton irin abin da suke gudanarwa, a saka hukunci mai ƙarfi akan duk ɗan sandan da ya aikata wani abu wanda bai dace ba ga al'umma ƙasa. Saboda mu 'yan ƙasa ne, mu ne muka zaɓi gwamnatin. In babu mu ba wani zaɓe. Sanatoci suna kwashe arzikin ƙasa, kowa ya sani. Sanatoci da 'yan majalisa su suke kwashe arzikin ƙasa. Cikin arzikin ƙasa kaso 100, sanatoci suna kwashe kusan kaso 30 ko kaso 40. Ayyuka na gudanar da gwamnati shine yake cinye kuɗi, ba wai kuɗi da aka ware domin ayyukan al'umma ba. Wace irin ƙasa muke ciki a Najeriya ne? Muna da manya, mun kai kukanmu. Duk wani ɗan arewa daga babba, daga basarake, ko wanda yake gwamnati, ko wanda yake da mulki, ko wanda yake shugabannin kasuwanni da manya-manyan attajirai, babu wanda bai san halin da arewa take ciki ba. Ba ma sai an kai kuka wani wuri ba, dukkanin waɗannan da na faɗa sun san halin da arewa ke ciki. Ya kamata su zama su ne bakinmu, su ne kunnenmu, su zo su kare mu. Kullum ce mana ake children are the young are the leaders of tomorrow. Where is tomorrow? Where is tomorrow? Ina take, yaushe za ta zo? Ba hanya ba, an ɗau hanya, ba ma ɗau hanya ma ta zo ba. Wace irin ƙasa muke ciki? Muna kallo, muna karatu a intaneti, muna tafiya ƙasashen waje, muna kallon irin yadda rayuwa take tafiya a sauran ƙasashen duniya. A nan Afirka idan ka je Nijar, ka je Senegal da sauran makamantan irin wannan, abin zai baka mamaki inda ake gudanar da kula da rayuwar al'umma, amma banda Najeriya. Me yasa? Wannan mafita ce, shi yasa ni jan hankali na anan. Duk wani kafar yada labarai, duk wani gidan rediyo da wani gidan TV da yake arewa, shine bakinmu, shine kunnenmu, shine zai ɗauki kukan talakan Najeriya ya mika a ji shi a wata uwa duniya. Da haka muke zuwa gidajen rediyo, muke kai kukanmu domin su yada kukanmu, su faɗa, shugaban ƙasa ya ji, IG ya ji, gwamna ya ji, sanata ya ji, kowane wakili dan majalisa shi ma ya ji ga halin da muke ciki. Kuma wallahi sun matallahi idan ba a dau mataki ba kyau.